Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa da bakan arziki. Zan yi magana da ban taɓa yin ta a cikin TikTok ba. Tunda aka fara abun nan na su Bakano da shi da yarinyar nan Mrs. Danmama ko mai son ta dai sautin ban sani ba. Zan yi magana gaskiya akan abun. Sako zuwa ga Bakano. Bakano naga abin da ya faru jiya. Naga kamar yarinyar nan ta canja suna account ɗinta ta koma yar alƙawari. Duk da dai ban san abin da ke faruwa ba. Bakano ba abin da mace ma sai dai mace ma Allah saka mata alkhairi. Kai ta maza kuma kai kokari. Gaskiya ko da yau idan aka fito yau aka ce ba a san ka abin ba daɗi gaskiya. Bakano ni abin da nace ma ka gane ka rike yarinyar nan hannu biyu kuma abin da kai mata gaskiya ka mata komai a rayuwa ka rike ta, kar ka bari wani banza wani iska ya zo ya raba ka da ita, ka gane? Ka riƙe ta da kyau, rikon ɓarayi za ka mata.